Muslim da al-Imam tabarani da isnadi sahihi cikin littafin al-Mu'jamul Kabir, annabi ya ce sai a ce aje a kama wutar jahannama. Jahannama tana da linzami guda 70,000. Ina ma ka dade a duniya a ce kai dan sabon gari ne da sai in baka labarin wata amalanke shekaru 30 ko 35 da karti ke koro ta nan titin nan na kasuwan mata wajen gidan iya. Kaga amalanke ce katuwa kura za a ɗoro mata kaya. Wannan na ja waɗannan na rage mata ƙarfi ta baya. Ina fata an gane. Jahannama haka za a taso ta da linzamai kewaye da ita ana janta. Za a kawo ta gaban Allah, gaban mutane za a yi hisabi. Waji a yau izin bi jahannam. Annabi ya ce tana da linzami makami inda ake kama ta guda 70,000 mala'iku. Kowanne igiya ɗaya cikin 70,000 mala'ika 70,000 ne ke rike da igiya ɗaya. Wannan ita ce jahannama jama'a. Kaji mala'ika 70,000 so 70,000 haka hadisi ya ce, ba fassara nake ba, haka hadisin ya ce 70,000 so 70,000, amma suna cikin tafiya sai ta kwace musu. Jama'a ba karti ba fa, mala'iku sai ta kwace. Manzo Allah ya ce sai su bi ta da gudu sai su kamo ta. Ya ce ba dan suka kamo ta ba da sai ta babbaka duk abin da ke dandalin kiyama tun kan ai hisabi. To kuma kaji kai take jira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya iya tattalin bala'i jama'a. Allah ya iya tattalin bala'i. Ranar alkiyama ba za a hadu da bala'i. Shi yasa wallahi kakka yi shirka. Duk wanda aka ce maka kabi ka ce a'a, a kawo mana Allah ya ce annabi ya ce. Shehi kaza kaza a ce a'a. Imami a'a. Me Allah ya ce mai annabi ya ce ku rabu da mu da hayaniya kawai. Kungiya mazhaba dariƙa a'a, ra'ayin wane shag wane yana da karama sai ce manzo Allah kuma mu'jiza yake da ita. Na fata an gane. Ashe wane yana tashi a buzu yana menene yana sai ce manzo Allah kuma ya je saman 7. Kaga namu yafi ina fatan mun gane. Saboda haka wallahi